Izza So episode 63 gagarumin sharhi aka yi. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai a yanzu haka shirin Izza So ya ɗauko zafi domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna jira su ga waye ɗan Matawalle Watakwam Aliyu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu bayyana muku wane ne Aliyu, Umar Hashim ne ko kuma ba shi bane ba. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro mutane da yawa suna ta so su san wane ne Aliyu. Domin kuwa su san wane ne Aliyun a cikin Umar Hashim ko kuma wani za a kawo, domin kuwa ka san cewa mutane da yawa suna ta kokwanto. Wasu su ce Umar Hashim ne, wasu su ce kuma wani za a kawo daban a ce shi ne Aliyu. Mai sauraro a yanzu haka za mu gaya muku dai wane ne Aliyu, Umar Hashim ne wai ko kuma ba shi bane ba. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda kake bibiyar wannan shirin na Izza So, ka san cewa dai a yanzu haka wannan shirin na Izza So ya ɗauko zafi, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa sun ƙagu su ga cewa wane ne Aliyu ɗan Matawalle. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, Hajiya Sara daga jin furucin cewa za a kawo Aliyu ɗan Matawalle a lokacin ta firgita, domin kuwa ta san cewa idan ya zo kashinta ya bushe. Babu shakka Hajiya Sara ba ta so a kawo Aliyu, domin kuwa ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Haka ita ma Hajiya Nafisa ba ta so a kawo Aliyun, duk da ya kasance yayanta. Kamar yadda ka gani dai za ka ga cewa Hajiya Nafisa a episode 61 za ka ga cewa ta kwanta a ɗaki tana ta kuka, domin kuwa za a kawo Aliyu. Kamar yadda Matawalle shigo har ɗakin ya ganta tana kuka, bai tambaye ta meye take kuka ba, domin kuwa ya san cewa ita ma tana baƙin cikin cewa za a kawo Aliyu. Babu shakka mai sauraro ka san cewa kawai Matawalle ne yake ya ƙago a kawo mai ɗansa Watakwam Aliyu, daga shi sai Hajara Watakwam 'yarsa, sai kuma babar Hajaran. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, ka san cewa dai mutane da yawa suna zargin cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle Watakwam Aliyu, domin kuwa ka san cewa duk abin da zaka ga Umar Hashim zai yi ana kwatantawa da shine ɗan Matawalle. Domin kuwa a yanzu haka ka san an ce an ba da Umar Hashim a wajen wani malami ne domin ya riƙe shi lokacin da aka tsince shi. Shi ma Umar Hashim ka san cewa dai babansa malami ne, hakan ne sa mutane da yawa suke ƙara zargin cewa Umar Hashim shine ɗan Matawalle. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro a yanzu haka da ka kalli episode 62 ɗin nan, kaga cewa wata soyayya tana nema ta ƙulla a tsakanin Hajara da Umar Hashim, domin kuwa suna maganganu wanda ya danganci rayuwarsu. Ita Hajara ita ma tana tunanin cewa Umar Hashim shine yayanta, domin kuwa shine Aliyun da ake nema. Haka shi ma Umar Hashim yana ji a jikinsa shine Aliyun da ake nema, domin kuwa shi ma yana ji a jikinsa. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai a yanzu haka mutane da yawa suna ta so a gaya musu wane ne Aliyu Watakwam ɗan gidan Matawalle. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa labarin ya kasu gida biyu. Wasu suna cewa Presido za a kawo da cikin shirin labari na, wasu kuma suna cewa Umar Hashim shine dai ɗan Matawalle Watakwam Aliyu. A yanzu haka dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyar wannan shirin na Izza So, domin kuwa gab ake da a kawo Aliyu, domin kuwa mutane da yawa dama sun ƙagu a kawo Aliyun, domin kuwa shine jigon fim ɗin a yanzu haka idan an kawo shi. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai Umar Hashim yana kwatanta halin Matawalle, domin kuwa za a ga cewa jininsu ya zo ɗaya da Matawalle. Hakan ne yasa mutane suka samu ƙarfin gwiwar cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle, domin kuwa komai idan zai yi za ka ga cewa suna kusan kama da Matawalle. To mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan al'amarin? Kai a tunaninka Umar Hashim ɗin shine ɗan gidan Matawalle ko ba shi bane ba? Kamar yadda muke so mu ji ra'ayoyinku cewa da a ce Umar Hashim ne ɗan Matawalle da a kawo wani baƙuwar fuskar, wanne ne fi? To mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin mu ji ta bakinka akan wannan al'amarin da ke faruwa a yanzu haka a cikin shirin Izza So. Kai me kake tunani?
kana tunanin cewa Umar Hashim ne ɗan gidan Matawalle ko kuma ba shi bane ba. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro muna ƙara tuna maka da ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.